me zai rage ka da shi? Babban matsalar mu kiyayya da juna ba haka sabon annaban Allah suke san juna suke yi ko sun samu sabani. Ana ramu an taba samun sabani da sayyidina Abubakar da Umar. Ka je ka duba littafin hikmatun min at-tarikh ma bayna wafatul nabi sallallahu alaihi wasallam ila mawlatul Husayn ran sanata 61 hijriya wa lam Usman bin Muhammad al-Khamis. Littafin tarihi aka sami misunderstanding na gaske. Sayyidina Umar ya zo ya ce kan Abubakar ne bai da gaskiya, ya zo ya ba sayyidina Umar haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ya ce ba zan haƙura ba. Abin ya da masa da Abubakar ya tashi kawai ya je majalisar annabi ya zauna ya tawo. Yayi mene? Tankan ya zo annaban Allah ya ce wancan dan uwan naku yana cikin damuwa. Kai halin sunna ku je ku karanta tarihi saboda kuka bi a saboda al'ada. Za su muku sakiyar da ba ruwa. Suna nan dafa su ake ku ba dafa ku ake yi da kun fara karatu gani kuke kun zama malamai. Ina faɗa muku gaskiya. Mutum zai gingimo mu ɗaci ta wallahi akwai wani abu kira da ya hadari bai shi nawo yake zai risala da dadewa kan muna matasa ana zafin kan neman karatu ba yanzu da farfara ta cika mana koko Allah ka tsare mana imani. Sai ya gingimo samar da dani. Jama'a lokaci ya yi lokaci. Da ya gingimo samar da dani sai malamin ya ce kayi kaza sai ya ce